shekarar 2025 da muke kokarin bankwana da ita, a nan ne suka ce tabbas tare za a yi tafiya da su domin sauke muku kabakin arziki na kawataccen shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Anya wannan matan mutum ce kuwa? Matar sa ciki ne da ta sani ko haihuwa dai? Ni fa uban maza ne. Insha Allah burin ka zai cika kaka da. Kamfanin Gadon Kaya Films Corporation suka shirya tsaf domin kawo muku wannan kata shirin mai suna Walida. Uwarta ba mutuwa ta yi ba kuma sakota sakin ta aka yi ba, a can wajen yawon dadiransa da mai gidana da uwarta can aka je aka samu mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiri ne da ya zo da wani irin rikici, rikitarwa, tashin hankali da kuma ban al'ajabi da tausayi. Ta shirya tsaf domin ko kaddarta ita take jallin zamunta. Walida. Ke ma dan uwarki mara mutunci mara hankali. Ar kai kana da wani bayani zaka mun yanzu in fahimta. Amma kuma ban zaci haka daga gare ki. Ni ban isa in zage inna ba. Mashiryin shirin Ibrahim C. Boy, daukan nauyin shirin Abba Hassan Babura, ba da umarnin shirin Shamsu Finisha. Walida. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Gadama TV, a nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a 14 ga watan 11 shekarar 2025 da misalin karfe 8 na dare. Walida.